tsaya a gaban ki masoyiya ta ki saurare. Kai ne wanda na zaba kullum zuciya ke kamar abun da mamaki rana ta kare rana da hasken da ba mai zafi ba sanyin ta har ruina ina da gamsuwar sosai na tsari daga guna mutuwa ba sai ta kyaye mu hakan na kan sare rayuwar mu da duniya ke ce cikon burina la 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 la. Gani na tsaya a gaban ki masoyiya ta ki saurare, ke ce wacce na zaba kullum zuciya ta